Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, mai harkar zayyanar zane da ɗaukan hoto na zamani daga nan ƙasar Najeriya. Ina ma abota son koyon wasu sabbin dabarun sana'o'in hannu da wayoyin hannunsu. To ga nesa ta zo kusa, domin kuwa ni Lawal Abdullahi Matazu zan dinga gabatar muku da sabbin dabaru musamman a wayoyin hannunku tare da na'ura mai kwakwalwa watan kwamfuta. Kawai abin da muke bukata wajen ka garzaya channel ɗinmu domin ka danna mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa da mun sake sabon bidiyo ko kuma sabon karatu za ka gani. Sannan kakkamanta muna da shafukanmu waɗanda ka buɗe su a Facebook da Instagram masu suna wayarka jarinka, har ma da YouTube ɗin shi ma sunan shi wayarka jarinka. Sai na ji ku, na gode. Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu wanda ke jagoranta wannan shafi mai albarka na wayarka jarinka. Shafin wayarka jarinka na matuƙar godiya musamman ga waɗanda suke bibiyan mu a yau da kullum. Sannan muna ƙara matuƙar godiya sosai ga waɗanda muke gayyata domin matasa su zo su ba da gudunmuwarsu kuma suna amsa mana. Wannan ita ce fira nake ji ta uku wanda kusan za ku ce mun yi babban kamu. Tabbas babban kamu muka yi, tambayoyinku ya shigo tun ga lokacin da muka fara sanarwa cewa za mu fira da wannan jajirtaccen matashi wanda ya yi suna ba ma a ƙasar arewa ba, ko in ce a nahiyar arewa, a kusan nahiyar Afirka gabaki ɗaya da ma duniya gabaki ɗaya. Malam Rabiu Biyora kenan, wanda bai kamata ba a ce na faɗa muku sunan shi ba, amma dai na riga na ba ku sata amsa kamar yadda nake yi kullum. Kamar yadda kuka gani a ƙasa, ina mai ƙara ce mana barkanmu da warhaka. Sunana Lawal Abdullahi Matazu. Shafin wayarka jarinka na ƙoƙari wajen ganin cewa duk yadda za a samu dabaru waɗanda za su taimaka wa matasa wajen tatso wani abu maimakon su dinga badawa ga wayoyin hannunsu, imma a dabaru ne wajen tallata hajarsu, wajen tallata hajojin 'yan uwansu, wajen tallata duk abin da ya kamata wanda doka ta yadda da shi, wanda ta yin hakan zai zama wa wasu sana'a, ta yin hakan zai zama wa wasu hanya mafi sauki wajen samun wasu abubuwa. Kuma ya za a yi kai amfani da wayarka wajen ganin cewa ka taimaka wa kanka da na 'yan uwanka har ma ɓangaren karatunka da al'amuranka na yau da kullum. Wannan jajirtaccen matashi ni da ku gabaki ɗaya, ko kuma in ce kusan kashi 90, don zan iya cewa ba za a ce babu wanda bai san shi ba kai tsaye, ko kuma tsakaninsu, wannan tsakaninsu ne, ko kuma yankwantaka ko layi ko gari ko wani abu makusanci haka. Amma kashi 90 na wayanda muka san Biyora mun san shi ne a shafukan sada zumunta. So shafukan sada zumunta sun samu na san Biyora, gani ban san shi ba, bai san ni ba, kuma na kira shi ya amsa mana, kuma ba don komai ba saboda ya zo ya tallafa wa matasa. Tallafin aka ce tallafi ba sai Biyora ya bamu kuɗi ba, shine tallafi. Lokacinsa wannan da ya bamu ba ƙaramin kuɗi ba ne, don na tabbata in irin wannan lokacin kamar ɗan minti 30 ɗin da zamu in ya siya wasu crypto ɗin sai ka ga an canza, don na san zuciyarku na wajen crypto ɗin nan kun ƙosa a fara shirin nan. To tuni baƙon namu na cikin studio, yana cikin gida su, amma kafin mu sako da bakon namu ko kuma mu ɗauro shi a cikin screen ɗin da za ku gan shi, zan so da farko wayanda suke jin mu raɗau kuma suke kallo na ni raɗau don Allah su yi mana indicating, su gaya mana a wajen tsokaci a comment section cewa ana jin mu, kai ya zamanto ne da bakon nawa ne muke jin kanmu, ya zamanto abin da zai faɗa kawai ni kaɗai zai amfana, ba zai amfani da dubban al'umma ba. Sannan in kana kallon mu, kana bibiyan shafinmu na Facebook, sannan muna nan a YouTube ma kana iya gani wayarka jarinka, kuma akwai kyautar riga wanda za mu ba da wa'innan rigunan ba don komai ba saboda mu ƙara nuna godiyanmu musamman ga masu bibiyanmu na yau da kullum. Muna ganin ƙoƙarinku sosai. Da Allah a yi mana sharing ɗin wannan bidiyon. Wannan bidiyon kana iya sharing ɗinsa da muke live yanzu,
dala in kana ji na kafin dauko in shigo da bakon nawa yau na ga comment din ana ji na radau okay aminu alaikum salam ina yi ma bako barka da zuwa to bako tun yanzu an fara yi ma barka da zuwa yau ina jin ka sosai Malam Ibrahim abin so ba tare da bata lokaci ba ga fa bakon namu zan shigo da shi yanzu to kun shirya to ga bako assalamu alaikum amin wa alaikum salam barkamu da wannan lokaci barkanmu dai Malam Rabiu Biyora muna matukar godiya sosai Allah ya saka da alkhairi da wannan lokacin naka da ka ba amin ni ma ina godiya sosai a al'adar shirin duk da an san Biyora amma an san shi ne kamar yadda na ce kusan kashi 90 ta shafin sada zumunta kala-kala ga sunan so waye Biyora waye Rabiu Biyora wow waye Rabiu Biyora jama'a da farko assalamu alaikum barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci a wannan shafi mai albarka wanda ya samar da shi domin abu da za a ce na taimakon matasa wayar da kan matasa faɗakar da matasa ta yadda za a ƙara miƙewa tsaye wurin neman na kai da dogara da kai a wannan rayuwa so kuma wannan shine ɗaya daga cikin abin da ma ake ta fatan ganin yana ta ƙara yawaita a cikin al'umma yanzu shine faɗakar da al'umma da za su samu mafita a rayuwarsu. Amsa wancan abu da ka tambaye ni cewa wane ne Rabiu Biyora? Rabiu Biyora dai shine wannan da ake magana da shi gashi a gaban ku masu saurare. Sunana Rabiu Ali shine cikakken sunan. A ƙarshe a wajen tantin shekarun 90s aka samu Biyora. Rabiu Ali Biyora an haife da unguwar Goron Dutse a jihar Kano. Na yi karatu na Muhammadiyya a jihar Kano tun a kofar gida, kamar yadda mafi yawancin mu Hausawa muke tasowa ya zama kamar al'ada a gare mu. Sannan na yi firamare ɗina a Goron Dutse, na yi sakandare ɗina na fara a Gwarzo boarding school da na koma Ungwa Technical School a can na gama karatu na sakandare. Daga baya kuma aka dan shiga harkokin kasuwanci sai kusan a 2008 sannan na koma na je na ƙara karatu na zuwa sama. Wannan in brief dai shine abin da zan ci a bangaren karatu. Dama a takaice. Ni Rabiu na iyali na da ƴata kwaya ɗaya for now. Muna ta fata kuma Allah ya karo mana wasu yara masu albarka da za su taimaki al'umma. So wannan dai in brief shine. Yawwa to masha Allah. So kusan kashi 90 da na ce an san Rabiu Biyora ne bangaren tsokaci da sharhin al'amuran yau da kullum abin da ya shafi siyasa ci gaban ƙasa da sauransu. So kuma sai muka ga Rabiu Biyora ya rikide ya koma dan fafutuka. So me ya jawo hankalin Rabiu Biyora daga wancan fannin ya dawo wannan fannin duk da na san ba a saki wancan fannin ba amma dai yanzu an bi ƙarfi a wannan fannin. Gaskiya ne. So, kamar yadda kama ba da amsa ta wani bangaren cewa ba a saki wancan ɓarin ba shi ma ana nan da shi. So, an fi sanin Biyora a baya a harkoki na siyasa. Siyasa kuma abin da ya sa ni na ƙara fahimtar ta shine ana yin siyasa ne ta 'yan midiya lokacin da zaɓe ya gabato. Idan aka gama zaɓe, so kowanne ɗan ƙasa kuma yana ƙarƙashin wanda aka zaɓa. So haka masu wanda aka zaɓa wanda suke kan mulki su zai za su samu damar tafiyar da ayyuka na gwamnati. Kuma za ka ga sun ɗauki wasu mutane da za su taya su ayyukan da za su yi aikawa da sako zuwa ga al'umma. So kaga idan baka cikin wancan layin in ka shiga to kai gwamnati ka ratsalandan. Kuma ka san da yanayin abubuwa suke na rayuwa za ka ga kuskure kwaya ɗaya. Saboda ta bibiyar ka a siyasa kenan. Shi sa ga mun dan rage abubuwa na siyasa. Ishu na abin da ya shafi kuma arewacin Najeriya wannan ban taɓa sauka daga kansa ba. Mafi yawancin abubuwan da ko na rubuta nakan yi ƙoƙari na rubuta abubuwan da na ga ba su yi min daɗi ba da suke faruwa a yankin mu na arewa. Nakan rubutu akan wani abu da na gani ya kamata a gyara wanda zai taimaki arewa. Ana ɗan iya ƙoƙari a yi. Sai dai ni akan kaina a lokuta da dama in dai na san topic wani abu da za a tattauna zai iya haifar da rashin jituwa a tsakanin mu talakawa to zan haƙura da yin wannan rubutun ba sai na yi ba ko da ko ya shafi arewa
domin garin neman gira dan garin a gyara wani abu na arewa kuma sai ya samu sabani da dan talaka wanda bai kamata haka ba shi sa akan kauce wasu abubuwa. So wannan layi kuma da muke ciki kamar yadda ka ce alhamdulillah ya samo asali ne da yadda ita kanta duniyar ta koma. Dukan mu shaida ne ending 2019 an haɗu da wata ibtila'i na rayuwa wanda ya canja kusan komai a duniya, ita ce COVID-19 da ta zo. COVID-19 ta ja mutane zaman gida, kasuwa ba za ka je makaranta, ma'aikaci na gwamnati ba za ka je ba, an ma ajiye mutane a gida shine lockdown. So canjawa ta yana da alaka da lockdown da aka samu na zuwan corona. Shi yasa mu fara tunanin to wace hanya za mu samu kai mafita. In ka zauna da yawa muna rayuwa ne wanda sai mun fita muke iya samun abubuwan tafiyar da rayuwa. So kuma an zo corona ta ce kada a fita. So ya za ka kai amfani da damar da take a lokacin shine internet. Dukkan mu muna da wayoyi muna zaune a gida, maybe muna abubuwa na ko siyasar ko nishadi ko dai wasu abubuwa na entertainment a media. So tun da yanzu duniya ta canza an ce ba fita. To ta yaya za mu yi amfani da wannan abin da ke hannunmu mu samu kan mafita a rayuwa? Kamar inda kai ma ka ce wayarka jarinka. So mu haka muke amfani, wannan shine asali na farko abin da ya fara kawo wannan harkokin. Ga wanda suka yi following dina a 2019 za su gane cewa ba ma crypto na fara ba. Wasu harkoki na fara na amfani da waya in samu a kai na kuɗi shine siyar da shadda, atamfa, leshi, kawai na juye na kuma ɗan kantin kwari. Da sassafe zan tashi ne wanka in tafi kantin kwari na je na nemo kalolin shaddoji masu kyau, na zo Facebook. Ina nufin a lokacin tunda an ɗan ba da dama a kwanaki kwaya 2 a sati an da in na je kasuwa zan nemo kaloli, har ma na samu contact da wasu masu shaguna wanda muka yi exchanging phone number na WhatsApp, wanda da sun bude kaya ko da ku kayan a gida suke to za a tura mana da hotuna mu kuma mu shiga mu tallata, an samu masu siya mu siyar mu dan cire riban mu, sai ga ana samun abubuwa na tafi da rayuwa. Daga nan man ƙara gano muhimmancin wayarka jarinka, domin a nan ma gane cewa ashe jarinka waya za ta iya samar da wasu abubuwa na ci gaban rayuwa ko da mutum yana kwance a gida. So wannan dai shine gaskiya sila, kuma alhamdulillah yanzu ga nan samu kuma muna cikin crypto daidai gwargwado, muna ba da irin tamun gudunmawar a cikin abubuwan da ya shafi crypto alhamdulillah. Za mu zo wannan, ai sun kosa a ruwa amma ba zan kai su da gwargwata kuma. So masu kallon mu da sauraron mu, na tabbata ni dai kun ganni da biro na da takarda ta nake. So in kana son wannan fira ta ma amfani, duk da ya zamanto in ma baka samu daman kallo ba kana iya zuwa ka kalla wani lokacin a nan shafin mu na shafin wayar ka jarinka ko kuma YouTube channel din mu mai suna wayar ka jarinka. Amma abu mafi sauki ni a tunani na shine a matsayinka na ɗalibi, in lecturer can babban malami na magana, to ka ɗauko biro da takarda, domin ba don koyi ba mun fara jin salon yadda aka yi abubuwa suka canza cikin ƙanƙanin lokaci. Da yawa abubuwa sun faru lokacin annobar corona, wanda ta hakan ya sa abubuwa suka canza, duniya ita kanta ta canza. Misali ɓangaren ilimi suka ce ba za su tsayar da karatu ba, malamai za su dinga karatu, ɗalibai na gida. Ɓangaren aikin jarida suka ce ba za su tsayar da aikin rediyo ba, akwai mai haɗa rahoton yana studio shi kaɗai misali, amma masu bashi report ɗin duk suna gidajensu, kuma a haka aka dinga turawa. Kuna gani yanzu Rabiu Biyora ya ce ba zai tsaya da samun kuɗi ba, ya ce corona ta rufe shi, shikenan abubuwa su daina abin nan, ya bai da kanshi ɗan kantin kwari, har ya zamanto cewa ma ba lalle bane sai ya ji kantin kwarin. Wasu kawai da sun buɗe dila da an samu kalo mai kyau shikenan. Shine abin da muke cewa digital marketing, wanda za mu ɗan tattauna a kan shi sosai, wanda da yawa daman mun san har yanzu shafin Biyora yana, za ku ga koyau na ga shaddodi an ɗaura su, in kana buƙatar shadda cikin rahusa za ka ga gaje. To Malam Biyora, mu taɓo nan mana, menene crypto currency? Crypto to in zai jaka da sauri sai ka san yadda zaka mana manipulating din shi kaɗan haɗa shi, saboda yawwa ai dan haka da kaga nayi alama ce ta jinjina ga shi crypto din. Da kyau, abu ne mai daraja, mai kima,
da ya samar da wani sabon yanayi na rayuwa ga al'umma. So kaga abu ne da ya kamata in an ambace shi mu jinjina masa. Shi za a ga dan yi wannan dan jinjin haka na ce jinjina ga crypto kenan. Jinjina ce ga crypto domin in short abin da zan ƙara dan ba za ta yi tsawo ba da yawa. Na farko shi Satoshi Nakamoto mutumin da ya fara samar da white paper na farko wanda a dalilin hakan aka samu Bitcoin har aka wayi gari aka zo wannan halin da ake ciki akan crypto. Jinjina ta musamman ga shi Satoshi da dai bai bayyana kansa ba. Jinjina irin wanda ɗan adam yake wa ɗan adam ɗan uwansa a lokacin da ya ga wani abin a yaba masa. Alhamdulillahi crypto za mu iya kiransa a matsayin wasu silalla ne na zamani wanda ake amfani da su a internet, not in real ba, a zahirin rayuwa ba. So in ka ɗauke shi a takaice ina kallon kawai na fi shauki akan alherin da ya zama a lokacin da ake cikin matsi a cikin rayuwa. So nan ne ma ya fi burge da crypto din, saboda yawancin wasu saurare mu yanzu za su kalle mu inda yan crypto ne already sun ma san menene crypto. An ma shige wannan lokacin yanzu a arewacin Najeriya domin ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa harkar crypto a Afirka su ne mutanen arewacin Najeriya for now. So alhamdulillah. Zuwan crypto shine abin da nake so na dan cewa na ba a kansa domin Allah cikin rahamarsa ya kawo mana crypto duk a dai cikin lokacin da ake cikin matsi na coronavirus. Ba ina nufin na ce a sannan aka fara crypto ba. Akwai wanda suke crypto tun 2010 a nan jihar Kano, da ni ma na taɓa zuwa ofishin wani a 2009 da tunanin cewa na je na sai Bitcoin. So ana yi amma dai bai burin ƙasa ya yi girma ba sai daga shekarar 2019 ending ta 2020 zuwa yanzu. Shi ne ce wannan burin ƙasa a yammacin Najeriya. So su silallan nan dai suna nan kala-kala. Mafi girma a cikin su haku zuwa gobe shine Bitcoin. Duk da akwai da suka fi shi tsada, amma tsadar su ce kawai ta wani lokaci kankani su yi su gama su ƙara koma can ƙasa. Shi Bitcoin sarki ne. Bayan shi akwai wasu su Ethereum suna nan, su Binance yanzu na BNB da ake yi. Tokens ne kala-kala wanda duk wanda yake da alaka da harkar crypto ya san su, alhamdulillah. Kusan abin da zan ce ma kenan akan crypto. Another question. So kaman ka ce Bitcoin din kamar shine sarki. Shine sarki, shine uba. Okay, so misali yanzu ko kuma mu je kawai kan question na gaba saboda yanayin lokaci. In mutum zai fara crypto ya zai yi? Abin da zai shine mafi mahimmanci ya fara neman ilimin crypto. To bakonmu ya dan yi bincike akan crypto, yayi kokari ya samu wani harkar crypto. Ai ina nan ko? Okay, kana nan. Yawa. Mafi mahimmanci shine ya samu wani waje da ya san ana koyar da crypto a unguwarsu, ya je koya. Ko kuma ya samu abokinsa wanda ya san yana crypto ya koyar da shi. Wannan su ne matakan farko da ya kamata a fara sani a crypto. Shi ne da abin da ake farawa, ilimi. In ka kai crypto, bacci da yawa ba naka bane a lokacin da kake farkon dan crypto. Saboda business ne da ake yin sa bisa bincike. Kullun cikin neman menene kake tunanin zaka iya siya ya zama maka alheri. Kullun aikin ka kenan. So kafin ka san irin waɗannan abubuwa to kaga dole sai kana da ilimin abu. Ko ba wani wahala. Cikin kwana ɗaya biyu mutane suna iya sanin basics abubuwa da ya kamata sani a da ya shafi crypto. Bayan ka san wannan, daga baya kuma binciken ka ne zai kai ka ƙara sanin wasu abubuwa masu yawa. Sai mun dan yi sharp na yi mamaki solar ɗin akan solar da ke kuma solar ɗin ta dan fara ƙara. Kada ka mace mana lokacin da muke. Okay, to ai ko yanzu kusan za mu iya sakin ka, amma kafin mu sake ka wani irin shawara kake da shi ga duk da ka faɗa yanzu, wani irin shawara kake da shi a musamman matasa masu son fara sana'ar zamani tun daga digital marketing din har crypto, wani irin shawara kake da shi? Mafi mahimmanci ne abin da nake ta buri nake fata na ga yana cigaba da tabbata a arewacin Najeriya, wanda dama yana tabbatar yanzu, amma ya cigaba da tabbata
shine matasa su amfani abubuwan da ke tattara a cikin wayoyinsu. Kamar yadda ka faɗa, digital marketing suna nan da yawa, harkokin da za su iya samun kuɗi wurin, kamar inda nai a farko harkar shadda ana samun kuɗi da abubuwa da yawa. Misali software su kansu, creating din software, muna fama da matsaloli da yawa wanda suna samun buƙatar a magance su ta hanyar technology. So matasa su zama suna da kirkire-kirkire na irin waɗannan application ɗin da za su dinga taimaka masu, ana samun kuɗi da su. Sannan dandaloli na samun nishaɗi da jin daɗi, ya kasance dai mutum kada ya zauna da waisa kawai sai dai ya je ya cinye data a kowane lokaci. A buɗe tunani, a gane zamanin da ake rayuwa a ciki. Yanzu muna rayuwa ne a 2021. So mi kokarin adopting, mi kokarin juya tunaninmu ya koma da wannan yanayin da muke ciki. Tunda lokaci ne na digital, ko kana so ko baka so dole sai ka bi tsarin. So gwara ma ka bi tsarin da ilimi, mai kun a ce a gefe kake kara kallon yadda wasu ke bi suna amfana. Wannan shine the most important abin da nake faɗi ga matasa. Nan bi mai muhimmanci, muna da buƙatar, kowanne ɗan adam yana da buƙata ya samu nutsuwa akan kansa, nutsuwa ta rayuwa. A ce kana da wani abu da yake baka wani abu da zaka samu ka taimaki rayuwarka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki al'umma ma. So ba za ka samu wannan ba kuma sai ka miƙe. Dole sai ka miƙe, ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, ka zama mai kirkira, creative, shine za ka samu nasara. Ko da rubutu kake, hanyar rubutu da ake a social media ana iya samun kuɗi da su sosai. Akwai gurare da yawa da ake biyan kuɗi na yin rubutu. So ya zance da ka zama dai creative, ƙwaƙwalwarka tana aiki, wannan yana taimakawa. In aka matasa, ni kiran da kullum nake musu kenan, a mai da hankali gurin amfani da damar da ake da ita 2021 domin a dace da zaman da zai zo a gaba. 2022, maybe 2030, maybe 2050, in dai duniyar na nan, al'umma za su kai wannan lokaci. Kuma technology da ake da shi yanzu zai ta ninninkawa ne saboda yanayin da a kwakwalwa ake amfani da gurin gaskiya ne. Yawwa, haka a nan yankin in ka zo abin da ya shafi crypto, abin da muke gaya mutane har kullum, a nemi ilimi, sannan kada ka kwashe kuɗin da kake buƙatar sa a kusa ka sai kayan crypto. Ko da Elon Musk zai kira ka a waya, kaga dai ba wani wanda ya kai Elon Musk harkar crypto a duniya. To ko Elon Musk ne ya kira ka ya ce ma, Haji Lawan, ka shirya da kuɗinka gobe zan yi magana akan token mai suna Angry Dodge. Ka gane shi ne ƙarshe ko? To ko shi ya kira ka, in dai kuɗin da ke jikinka kana da buƙatar su a kurkusa, to kakka zuba duka. Idan naira miliyan ɗaya ke da ita, to sa naira 50,000 ko 100,000. Kakka duka ta take kanka a crypto. Shine solution in kana son ka zauna lafiya. In Allah ya taimake ka samu babban riba a cikin crypto, kana da manyan kuɗi na riba da ka samu a crypto, to wa'annan kuɗin su ne ake siyayya da su ko ta nawa ce. Amma kuɗin da ka samu a wajen crypto ba a zuwa a yi wa kai cut a sai kaya da su. Wannan shine abin da zan gaya mutane a wanda ya shafi magana ta crypto. Ko ba kuma a samu peace of mind, a samu damar holding, saboda masu holding su suke samun kuɗi da yawa a crypto. Idan ba ka da yadda za ka iya maintain ɗin kanka, ba za ka iya holding ba. So waɗanda su ne da a takaice. Na ji muna da ragowar lokaci ai, dai ba na ya ƙare a nan ba. Muna da ragowar lokaci, ai minti 30 ne, amma solar dai nake ji taka. Ita nake kan ka kawai dip sai mu sauka. So dan da ta kare ita kawai dip za ta ɗauki. Amma shi ba ta ɗauki din ba, muna nan tare. Okay, a to muna iya faɗaɗa. Mu faɗaɗa, ba za mu rage fanka ma ta gurin. Okay, mun kashe TV ma. Okay. So Malam Biyora, na ga duk da kayi maganan aboki, ka nemi abokinka wanda ya iya cryptocurrency ya koya ma. Kai na ga kana iya fafutukar ganin cewa ka koyar wa matasa irin wannan harka, musamman ma kana attending din seminars, conferences, gashi nan daban-daban. Shin kana da fatan buɗe wata makaranta wadda za ta fara koya wa matasa harkar crypto nan gaba? Duk da na san yanzu kusan kyauta ne, amma nan gaba koyaya ne sai a dinga biya? Yanzu ma akwai wanda suke da gurin da ake biya, kuma sun yi daidai, domin wannan biyan yana ƙara wa su da suka biya ƙarfin irin ƙara ƙaunar abin, tunda sun sa kyauta kuɗi suka biya, su ma za a fi koya musu. Gaji da mu ma nan da muke yin kyauta ɗin, muna yi wa mutum daidai yadda ya kamata mu ga ya san abu. So na tabbata lokaci zai zo
da za a samar da hukuma makarantu ba mamaki ba waye gari wata rana kwasa-kwasai ne manya-manya a cikin manya-manyan jami'o'in mu za a zo ga wannan lokacin ba mamaki so abu ne mai kyau a ci gaba da koyar da mutane a kowane bangare shine abin da muke a kamfaninmu na fafutuka a nan gurin da dai baka tambaye ni akan fafutuka ba a kaina to amma ni din tunda ina da alaka da fafutuka kai tsaye so a kamfaninmu na fafutuka abin da muke yi kenan kowane lokaci ai za ka ga duk postin din da in na tagin din ka sai na sa fafutuka Najeriya Limited ai yawa so tunda me burin mu ne da kai wannan tambayar me burin mu ne burin Allah ya sani shine shaida ba wai faɗe da baki ba don ka faɗi magana da baki in zuciyarka ba haka ba ne dan dai mahalicci ya sani Allah ya sani ni akan kaina da ma'aikatan fafutuka ba mu da burin da ya shige mu ga al'umma suna samun arziki a crypto me yasa haka saboda mun san a cikin society din da muke rayuwa tabbas akwai arziki a arewacin Najeriya akwai masu kuɗi kuma da gaske akwai wahala a wurin talakawa da yawa suna cikin halin kaka na kayi including me ni ma nan ina gama 2019 farkon 2020 na ɗanɗana wannan abin da ake ji na irin wanda mutane miliyoyi suke ji a arewacin Najeriya yanzu me sirrin na ɗan samun natsuwa da maybe har nake iya fitar da kuɗi in sayi shadda a wannan lokaci mai wahala na sa a jikina na sai hula ba wai magana nake na abin da zan ci a cikina ba wanda mutane da yawa yanzu abin da suke nema kenan abin da za su ci amma ta ya ake mu crypto ne mun yi kokari a crypto muna hana idanunmu bacci muna yin bincike kuma wani lokacin ma mu kawo mutane labari a kyauta cewa abu kaza muna tunanin yana da kyau kuma a siya wasu su samu riba a nan take wasu kuma sai sun yi jinkirin jirin riba kafin ta zo so amma dai me karshen bayanin akan nan shine ya fi komai daɗi a zuciyata ni da mutanenmu na fafutuka wanda na sani ya fi komai farin ciki a gurin mu ga al'umma suna farin ciki da cewa mun musu sila sun samu kuɗi yana da daɗi mara misaltuwa wannan abu a ce kai kayi sila da wani ya samu naira 50,000 ko wani ya samu naira miliyan 1 ko wani ya samu 100,000 a lokaci mai wahala irin wannan abu ne da muna karewa Allah godiya da ya kawo kiripto har ya sa muka gane kiripto har muke tattaunawa mu gaya wa mutane kiripto kuma har mutane da yawa suka samu alheri da kiripto wannan abin alhamdulillah ba abin da zamu ce da Allah sai godiya abin da muke ta fata shine dole ka ƙara nusar da al'umma me yake jawo zaka ga wasu sun shiga damuwa da tashin hankali lokacin da suka sai wani token bai ba su riba ba saboda sun yi amfani da kuɗin da ya fi ƙarfinsu gurin siyayya shi yake kawo na tashin hankali mutum ya yi amfani da kuɗin da sun fi ƙarfinsa gurin siyan wani token da aka bashi labari kana kamar na inda faɗaɗa su kawai kaga wane ya samu kuɗi da token baka san kwana nawa ya da siyan token ɗin nan ba baka san wata nawa yana rike da shi ba kawai ya samu kuɗi lokacinsa ne abin ya daraja ya samu kuɗin kai kuma ka je ka kunzugo kuɗin da suka fi ƙarfinka ko ka sai da wani kadara naka ko ka je kayo kat ko ma ka ciyo bashi a banki ka zo ka sai wani token kai ma tunanin ka samu kuɗi kuma token ɗin ya faɗi a lokacin dole hankalin mutum ya tashi dole ya ɗauka ma ko su wani ma da sun ka labarin na ko maƙiyansa ne ko ma haɗo baki ake da su don a cuce shi saboda shi ne ya kuskure tun a farko kana juya naira miliyan 1 an ka labarin token ka sai na 20,000 ko 30,000 to idan zai yi wata 6 ma bai tashi ba ina ruwanka dama 20,000 zaka iya kace ta ko akan hanya wannan angle din shi na fi so mutane su ƙara ganewa a crypto kada ka zuba kuɗin da suka fi ƙarfin lissafin ka in dai ba riba ce ka same ta a ciki ba wannan shine abin da nake ƙara gaya mutane a crypto akwai arziki akwai nutsuwa akwai jin daɗi akwai alherai masu yawa a crypto musamman da Allah ya taimake mu akwai matasan malamai da suke cikin crypto in ban manta ba akwai malam Datta a Salafi kowa ya san shi malami ne na bangaren addini mai bincike akan abin da ya shafi addini mai kuma kokarin kare
abubuwa na addini. So kaga yana da sai na ganin ba a bari an kawo wasu token wanda suke haramun ba. Akwai wani matashin bayan barista ne kuma yana da ilimin addini da yawa, Abdulhadi, yana cikin crypto. So ta bangaren addini waɗannan mutanen suna ƙara taimaka wurin fito da wasu token wanda suke halal ne, ba masu ɗauke da abubuwa wanda addini ya haramta ba. So an kalli wannan an gani kuma a ragowar malamai manya-manya za a gani sun fito. Akwai malamin ma da ya fito ya ce shi an je lahira ma a ce shi ne shi a yi crypto. Amma dai a kiyaye kada abin da ba daidai ba. So akwai goyon baya ta bangarori da yawa. Al'ummar mu su nema ilimi akan crypto ko dan a fita daga cikin masifar da ake ciki ta talauci. Talaucin nan ya illata mu yanda ba a tunani kuma kowa ya sani. Yanzu da nake zuwa office din nan nake interview da kai ba daidai nake ba, domin ina tunanin maybe wani shi yana can baya crypto kuma bai da hanyar samun kuɗi a kantin kwari ko a singa ko a aikin gwamnati. Tunaninsa kawai ni tunda ya ga na sa shadda mai ɗan kyalli gani yake ko na tara kuɗi to bari ya zo ya sace ni dan ya samu kuɗi. Wanda da yana crypto ko yana wasu harkokin ba zai yi tunanin ya aikata wannan ba. Ka gane, shi ma yana samun rufin asirinsa, yana sa abin da yake so. So mutanenmu suka hankalta suka mai da hankali gurin bincike na samu alheri, hakan zai taimaka rage wahalolin da ake fama da su yanzu na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Wannan wayar da muke tattaunawa da kai yanzu ban isa ba titi na cikin gari hankali kwance da ita a hannuna ba. Ina tunanin wani zai iya tare ne ya cika min ya kwace. Me yasa ya haka? Saboda baya wata sana'a da za ta taimaki rayuwarsa, ya kulle tunaninsa, ya yi wani nazari na tunanin maybe shi ko sai ya samu aikin gwamnati, maybe in ma yi karatun kenan, a'a ko sai ya zama mai kuɗi a kantin kwari, maybe in ma ya fara zuwa kantin kwari kawai kuma yana son ya ji daɗi ko bai da aiki kuma zai so to bari in tarwa nan caka mai kwakwaci mai wayarsa, ai zan kashe kuɗin ko da sati 2 ne. Da yana harkoki irin wannan suka zo na zamani ba na sai crypto ba, digital marketing gashi nan a buɗe. Arziki ne tsindin, ya danganta da yanda ka biyo ka samu. Wannan shine abin da zan ƙara faɗe na shawarwari gare mu. Mu dinga kallon reality na rayuwa, mu nema kanmu abin da zai taimake mu ya taimaki iyayen mu. Baka da wani farin ciki da shige a ce iyayenka suna farin ciki da kai. Kuma wannan zamanin duk da za ka kai da aikin alheri, iyayenka suna buƙatar tallafi. To tallafin da za ka yi musu ma aikin alheri ne, kuma ƙara zaman ka mutumin kirki ne. Domin ka samu baka guje iyayenka ba, kana kokarin kawo musu da damuwa. To ta yaya za ka yi musu haka? Sai kana sana'a. So wannan da shine abubuwan da nake ƙara jaddadawa a gare mu kalli realitin rayuwa, mu kalli halin da muke ciki a arewacin Najeriya, mu taimaka kanmu mu miƙe wurin yin sana'o'in da zamu samu abin da zamu rufa kanmu asiri a rayuwa. Inda wani question nan kuma babu ai ka kashe mana jiki kuma ka gaya mana gaskiya, kuma muna fatan Allah ya sa mu yi amfani da ita ga baki ɗayan mu. Malam Rabiu Biyora, muna godiya matuƙa. Mun kai akalla minti 33 wanda ka'idar shirin dama minti 30 ne. So kafin ka karkare Malam Rabiu Biyora, wani fatan alkhairi kake wa shafinmu na wayar ka jarinka? Wayar ka jarinka ina yi muku fatan alheri kuma ina ƙara muku ƙarfin gwiwa domin kun ɗauko hanyar wayar da kan matasa na yadda za su amfana da wayoyinsu su samu alheri. Wannan abu ne mai kyau, kuma muku fatan alheri. Allah ya daga darajar wannan shafi na kuma Allah ya yarda yanzu bayan mun gama zan je ne sharing din wannan hirar da muka yi domin ni ma na followers din su gani, wasu kuma su ma su following din ku domin abubuwa ke masu amfani da ake bukatar sa arewacin Najeriya. Irin ku matasa dan mu mun dan fara mun shige mun fara sauka da kalayin matasa mun da sauran ku muna ta godiya. Allah ya saka da alheri. Mafi muhimmanci na ƙarshe da zan rufe da shi, jama'a, kinku gaskiya ne, talauci akwai kinku nan kuma yana nan yana rayuwa a cikin al'umma, kuma wallahi an na ce wallahi Allah kenan, shi wannan kinkon da nake baku labari a kansa tsotse ɓargon jikin ɗan adam yake. Ka ga mutum shi kaɗai ya zama kamar wani mahaukaci, ka gan shi ya rame ya motse. Illa ne da kinku, haka yake biya suke laka ya hana komai da zai tasiri a jikinka. Da an ganka sai a ɗauka ma ko wata mummunar cuta ce da kama ka. Dan kumatu, kalli kumatinka,
kaga su dan bulbul ko to me kinko wanda ya bari kinko ya masa illa ba fa zai samu wannan kumatun ba. Jama'a mu yaƙi kinku, kada abu hanyar da za a saba Allah gurin yaƙa kinku, amma dai a miƙe tsaye a yaƙi kinku. Wannan zamanin da muke ciki idan da kinku to babu zaman lafiya. Jama'a na gode, salamu alaikum. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi Malam Rabiu Biyora. Allah ba mu tare, kuma muna fatan lokaci yayi mu ƙara jawo ka dan abubuwan da yawa za mu sake nemo ka wani lokacin Allah ya. It's open insha Allah. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Mun gode sosai. Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, mai harkar zayyanar zane da ɗaukan hoto na zamani daga nan ƙasar Najeriya. Ina ma abota son koyon wasu sabbin dabarun sana'o'in hannu da wayoyin hannunsu. To ga nesa ta zo kusa, domin kuwa ni Lawal Abdullahi Matazu zan dinga gabatar muku da sabbin dabaru musamman a wayoyin hannunku tare da na'ura mai kwakwalwa watan kwamfuta. Kawai abin da muke bukata wajen ka garzaya channel ɗinmu domin ka danna mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa da mun sake sabon bidiyo ko kuma sabon karatu za ka gani. Sannan kakkamanta muna da shafukanmu waɗanda ka buɗe su a Facebook da Instagram masu suna wayarka jarinka, har ma da YouTube ɗin shi ma sunan shi wayarka jarinka. Sai na ji ku, na gode. To barkanmu da dawowa a ɗan hutun takaitaccen lokaci ɗan kaɗan. A bakon namu ya matuƙar ƙoƙari, daman ƙwararre ne wajen harkar magana. So komin ƙwarewarka akan harkar magana, in za ka yi magana akan abin da ake kira reality, watan abin da ke faruwa, gaskiya kenan, watan gaskiya tsage ta. Abin yana taba zuciya al'umma sosai, ni kaina ya taba ni, na san kai ma ya taba ka. So amma me ya kamata mu yi shi ne, na faɗa mana dalilin wayar ka jarinka, amma zan ƙara maimaitawa kaɗan. A duk lokacin da kai tunanin warware matsala, Najeriya tana da yawa. Lokacin da kai tunanin warware wannan matsalar, ka fara da gidanku, ka duba wannan gidan naku babu matsala a ciki. In akwai, ka fara warware matsalar gidanku kafin ka ɗauko ta zuwa unguwarku. In babu a gidanku, ka zo zuwa unguwarku ka duba. In babu wannan matsalar, ka duba a garinku ko yankinku. A haka shine muka fara wayar ka jarinka. Mun fara da local government ɗinmu, mun fara daga cikin gida, shine muka ga ya kamata a ce mun kai shi global, watan duniya tana ji kuma tana gani. Muna gayyato masana wayanda suka fi mu sanin harkar yau da kullum, masana wayanda suke amfani da wayar hannunsu suna samun rufin asiri daban-daban, masana ta yadda kamar yadda Malam Rabiu Biyora ke cewa digital marketing, kamar tallan kayan kasuwanci irin na status da kuke ganin wani yana ta sa shadda ko yana ta sa leshi ko kuma yana ta sa motoci, kuna ganin kamar yana ɓata lokacinsa ne. Akwai hanyoyin samun kuɗi daban-daban. So ya za a yi ka warware matsala, ya za a yi ka taimaka wa wani? Na tabbata shafin wayar ka jarinka wannan ne bako na uku, amma ina mai alfaharin ganin yadda abubuwa ke ta tashi, kawai abubuwa ke ta canza, abubuwa ke ta ci gaba sakamakon yanayin kusan abin da matasa ne suke bukata aka kawo musu. Sunana Lawal Abdullahi Matazu. Muna godiya sosai, muna godiya, kusan zan ce ba a magana kawai. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, saboda yanayin lokaci, sannan kuma mun ɗiba lokacin ku har wajen minti 39, watan minti 40 yanzu. Kusan zan iya cewa duk mai bibiyan mu a shafin na Facebook, watan mai suna wayar ka jarinka, ya taimaka ya bi mu a shafukanmu na YouTube channel domin can muna
yawan ɗaura karatu kafin Facebook, duk da Facebook ɗin ma za mu dawo ba shi muhimmanci sosai, amma muna fara ɗaura karatu a can kafin nan. Sannan kamar yadda na ce akwai kyautar riguna guda 10 ko 20. Abin da kawai muke bukata kai mana shine akwai za mu saka link ɗin YouTube ɗin a ƙasan wannan bidiyo. Abin da muke bukata kawai shine guda ɗaya, ka ɗauki wannan kwafi ɗin link ɗin ka je ka gayyato mutum 10 su yi mana subscribing, su danna mana alamar ƙararrawa, sannan su biyo mu a shafinmu na Facebook, su danna mana alamar likes da following ɗinmu na yau da kullum. Insha Allah in ka gama akwai WhatsApp number ɗinmu, sai kai mana magana, mu muna monitor cewa ka gama. Insha Allah ka gaya mana duk inda kake a faɗin Najeriya, in ma ka mana nisa ko kuma mun kasa kai ma, sai ka haɗa mu da wani wanda zai karɓan ma insha Allah. Sunana Lawal Abdullahi Matazu. Na gode da lokacinku, kuma albashirinku wannan satin, ƙarshen satin ranar Lahadi insha Allah muna tare da Umar Gombe. Umar Gombe shahararren ɗan fim ne wanda ɗan fafutuka ne ganin cewa matasa sun guji shaye-shaye, matasa sun daina fyaɗe da sauransu, zaman banza da sauransu, da irin kawo ƙarshen wannan insecurity da ke damun mu, matsalar tsaro, kamar yadda Malam Rabiu Biyora ya magana. So hakika shi ma za mu karu sosai. Sati na gaba kuma za mu ga bukuwa kenan, da daddare nan ma za mu saki postin shi Umar Gombe insha Allah. Muna godiya da lokacin ku, Allah saka da alkhairi. Na ce muku wayarka jarinka, kai kokari kai amfani da wayarka domin taimakawa kanka a koda yaushe, saboda babu lokacin bata lokaci. Shi kawai lokacin kawai malam kai amfani da shi ka nemi kuɗi ne kawai. Wannan ita ce gudunmuwar da za mu iya badawa a koda yaushe, kuma muna iya bakin kokarin mu ga cewa mun gayyato masana waɗanda suka fi mu sanin harkokin yau da kullum, masana waɗanda suka fi mu sanin ya hidimar rayuwar ma take, domin ba mu shawarwari masu inganci. Na gode. Lawal Abdullahi Matazu sunana. A ci gaba da bibiyan shafin wayarka jarinka, sannan na gaya muku tallan nan dai a dinga mana sharing ana likes, saboda duniyar tana da yawa. Hausa, yaren Hausa yayi nisa yanzu fiye da yadda kake tunani. Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, mai harkar zayyanar zane da ɗaukan hoto na zamani daga nan ƙasar Najeriya. Ina ma abota son koyon wasu sabbin dabarun sana'o'in hannu da wayoyin hannunsu, to ga nesa ta zo kusa, domin kuwa ni Lawal Abdullahi Matazu zan dinga gabatar muku da sabbin dabaru musamman a wayoyin hannunku tare da na'ura mai kwakwalwa, watan kwamfuta. Kawai abin da muke bukata wajen ka, garzaya channel ɗinmu domin ka danna mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa da mun sake sabon bidiyo ko kuma sabon karatu za ka gani. Sannan kakkamanta muna da shafukanmu waɗanda ka buɗe su a Facebook da Instagram masu suna wayarka jarinka, har ma da YouTube ɗin shi ma sunan shi wayarka jarinka. Sai na ji ku, na gode.